ga matan mu da ta mutu ko ga mijin ku da ya mutu ran nan ya kamata a gwada soyayya na karshe domin Allah ya raba kuma rabuwan shine wannan gawan gashi kwance bai magana yayi shiru da za a shekara da shi bai cewa komai wannan matsayin nan ya kamaci lokacin nan mun san abin da Annabi Muhammad ya ce ayi gawa na kwance ga iyaye gida mace ce an rasa inda zai wanka yanzu daga nan za a fita aje a daka akwai ta tsohuwa da aka santa ta iya wankan gawa aje a dauko ta ai misali don gari liman kenan wuri aka sani da iya karatu a iya wankan gawa yasa dole mu kai labari ta za a je a dauko ta ta zo ta shiga ta wanka ko kuwa tana mamu bi can baya wurin fakin mun nan da tana yariya alwanka ne ta gaji tana sa lalle ta gajin an mutu ta wanka kawai ita na take yaya ake bata sani ba ta zo ta dagula gawan ummanki ko ta dagula gawan matanka ko a'a ba haka ba muna nan kwance ba mu iya ba sai aka je wani unguwa can daga can bayan albarka za a ja dauko wani baba ya zo ya ga wanka ya shiga baban mu futa na kwance ya je ja hannu rigansa shikenan ko kawo ruwa ya buga ko kawo ruwa ya buga kawo ruwa ya buga ya fito waje yayi zufa ya duduba mutane ya koma an kare me aka yi ma baban nan ba mu sani ba uban mu ne kakan mu ne amma ran da mutu yana daki kowa na gudun dakin nan ana tsoron gawa akwai ran da wani ma ya shiga saboda kaiwa matuka cikin tsoron gawa zai fito sai kofa karfe kofa ya rike ga ya rike rigansa sai kasa jiyawa yana don Allah ka sake ni don Allah ka sake ni wallahi ban san da yanda kai ka mutu ba ba ni ciki wanda suka kashe ka shi yana ganin gawa ya tashi ya rike rigansa me sallah ka kai irin wannan matsayi cikin tattaran musulmai yayi za a kire ka wanda ya mutu bai magana ba inji Malam Hamza hikayatan a Sheikh Umar yana cewa ba komai sai ake tsoron gawa ba saboda shirin sa yayi yawa da zaka zauna da gawa awa 10 she dai ku ta kallo juna haka kurum she yasa she kowa na tsoron shi amma ba ka ba gawa ba bi tsoro bane kana tafiya kana fira da mutun yanzu ran ya tafi shikenan zama bi tsoro wannan ba daidai bane to ya kamata mu iya wankan gawa ban ma kafin mutu ya kamata a zauna da shi idan ka zo ka iske tsohon ga ko wata tsohuwa ko kani ko miji ana zaune sai hali ya saki kaga ido ya soma magana kirji na yi daidai yana sauka yana hauka yana sauka yana hawa yana hawa yana sauka abinda za ka rinka yi ne ka rinka cewa la ilaha illallah la ilaha illallah wannan ruwa zo ka rinka kiran sunan sa wani kace la ilaha illallah saboda Annabi Muhammad ya tsaya gaban Abu Talib yace masa ya amma qul la ilaha illallah kai ma kace masa wani ce la ilaha illallah da rarrashi kana lallashi sa sannu sannu in bakin sai bude ya fadi kalmar la ilaha illallah bukata tabiya wani lokacin bai iya harshen bai iya motsi saboda yana ganin mala'ika mutuwa tukunna lokacin nan mala'iku na kewaye da shi wani ya ce na je dama da hagu da sama da ƙasa in je nemo maka loman tuwo ɗaya baka da shi ya ƙare yana ji amma kai baka ji wani ya ce na je samu maka kwankwani ruwa ɗaya duk duniya baka da shi sai kuna sa ruwa bakin yana komawa da shi don ruwansa ya ƙare lokacin ana lakkana masa kalmar ta la ilaha illallah waga kalmar ta la ilaha illallah in bakin bai bude ba zuciyar sa ya dauki yana iya fadi alhalin ya mutu da kalmar ta la ilaha illallah ba ku ji bakin sa ba amma kunnin sa ya rinka jin wannan magana akwai ruwaya da ta kawo cewa idan mutum bai da lafiya yana ihtidar zai mutu a rinka karanta masa suratu yasin yana ji in ya mutu a bari wannan ruwayan kuma da'ifiya ce kalman ne a linka kalma manzo Allah ce man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala janna wanda karshen maganar sa ya zama kalmar la ilaha illallah ya bar duniya da ita dan aljanna sai din nan bayan ya mutu zaka iske idanuwansa na kallon sama idanuwan nan suna kallon sama manzo Allah ce idza qubida ruhu tabi'ahu albasar idan aka dauki rai sai idanuwa maganar biyu su bi domin lokacin da ka zo kana tsayuwar mutum in kana son ka gane alaman za shi lahira tattaba manyan yatsotsinsa kabansa guda biyu in ka ga wuri ya yi maka sanyi kaman ainihin kankara ko ice water ake cewa to ka tabbata rai ya soma tafiya za shi kenan lokacin ba fira ake gabansa ba za a natsu ne wuri ya tsit ana mai kalmar shahada ran nan na zuwa ya kai maransa ya kai cibi in ya kai kirji sai ga yana karsashi za a lahira zaka ga rai da tafi
da rai ya kai in ya fice ta wurin baki ido na kallon sa sai ga ido na kallon malaiku da su da shi za a tarar na wurin ubangiji an bar muku gangan jiki na kwanci lokacin nan ana bukatan ku min mike jikin bawan Allah nan ku tsayar da shi ku bari komai sai mike daidai ni so izo domin in ku ga barci kafan sa na gebe hannu na gebe da an samu awa guda to sai an zo an karya kuma an mike shi sai a gyara shi dai ya kwanta rairai a rufe shi wa'anda suka kamata na gida dangi aje a gaya musu su su kusa da gawan shi a lura da wa'anda in yake son su suna da rai a kawo su su wa'annan mutane suna kewaye da shi sannan a rinka fadi mana nisa kamar irin babban mutum haka malum masan jawaza a gaya ma duniya kowa yaji saboda a zo a taru kan gawan sa ai masa yanda kamata wannan hutse za a zo a tartara ai masa wanka na jikinsa uwa uba iyansa maza ko kanninsa ko yanninsa ko a diyan rafanin babaninsa su wa'annan da su kewaye shi don Allah ce wa ulul arhami ba'dum wa auladi ba'din fi kitabillah ma abuta zumunci sune mafi kamata da juna haka ya tabbata a cikin littafin Allah za su zo su yi masa wanka za a zo a tube shi a tube rigunansa duka a daura masa kwarjalle daga nan cibinsa zuwa guwa wannan kwarjallen a daura a rufe sa ana cire masa wandon za a yi masa wanka wanda ya san hukuncin wanka na janaba ya san hukuncin wanka irin yanda ake yi lokacin da janaba ta kama ka ko wankan juma'a za ka yi ire-iren wankan su ne guda-guda sai dai niyya ne ya saba kur niyyar ta saba za a zo a tsaya farko a samu ruwa wanda ya dace da yanayin a yi masa alwala farko kafin alwalan za a kama masa ruwa ana sa hannu hagu ana gogewa ruwa na zuba ta bisa ana zubawa ana zuba kada kalle shi tsiraicinsa bai da kyau a yi kallo yanda mutum ke kunya a ga tsiraicinsa yana da rai haka kuma inji manzo Allah in ya mutu ma yana kunya a tube shi tsirara za a yi masa wannan wankan ana zuba ruwa ba a kallo wuri ana goga da sabuli mai kanshi a kama masa ruwa ta gaba da baya in mace ce haka za a yi mata mace wanda take yarta ko yar uwarta ko wanda take na kudda kun kuma ta san addini ita za ta yi wannan aiki nan kare sannan ai masa alwala in ya kai wurin hanci ba za a zuba ruwa ba don bai komowa za a daga kanni a sa ruwa hancin a sa yatsoci a fitar a gyara bakinsa kuma za a dan sa ruwa a gyaggyara bakin a kara ai komai ba tuka dole ne sai an bude bakinsa an cire hakora a sa hannu ba dole ba haka za a yi ai masa kamanci alwala a kare in an kare sai a koma gefensa na dama a karkata shi a wanke gefen dama daga nan har baya daga gaba har nan haka hasso uku a kuma juya shi ta hagu ai masa irin wannan kuma hasso uku sannan a zuba masa ruwa ko ina jikinsa a kare wankan nan ana yi so uku ko so biyar ko so bakwai ko ya fyaka so tara ko ne shi dai ana so daya ya karu ba a yi sa biyu hudu shida takwas goma sai a yi uku biyar bakwai tara sha daya wa'anda ya kamata a yi wankan kenan cikin wa'anga wankan na karshe a kawo tulare mai karfi mai kanshin gaske kamar almiski ko kafur a zo a zuba shi ruwa yana kanshi a zo a yi mata wanka da shi ko a yi masa wanka da shi idan mace ce sai a kwance gashinta gashin nan sai a kitsa shi a mata kitson hannu daya na dama daya hagu daya kuma na kan kiyenta duk a tattara kan kiyaya a daure mata sa'annan a gyara ta da kyau bayan an yi haka an kare za a shimfiɗe mishi a share mata jiki da tawul mai kyau sa'idin nan a kawo ta a dora ta kan gadon yana da ban mamaki mutum na da gadonsa mai kyau tana da gadonta mai kyau da ta mutu a aje ta kasa wai ba ta yi kama da gadon nan ba nata ne tana da rai kuma ta mutu ma nata ne nashi ne a gyara shi mumini bai zama najasa yana da rai ko ya mutu in an ajiye an kare za a zo a shirya a kawo ƴan uwa na gida su zo su yi gaisuwa da shi yana yiwa ya halatta idan dan uwanka ya mutu ko masoyinka ya mutu ko ubanka ya mutu ko ubanku ya mutu maza ne ku ko mata kuna iya shiga wurin gawansa in kun je ku bude kansa ku sumbace shi ku kisin shi ba daga goshin shi ba tsakanin idanuwansa ga wurin hancin ga wurin da ku sa baki ku kisin sa haka dai kur sa'annan ai masa addu'a kuma addu'an maza ce Allah wani Allah jikanka domin manzo Allah da Abu Salama ya rasu da yaje wurin ya ce Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil ilin wa akhlifu fi aqbi fi ghadiri haka manzo Allah ya kira shi in ka iya larucin kai in baka iya ba kace Allah ina roƙonka ka ji kan babana wani ko ka ji kan wani in an yi haka ku fita mata kuma suna iya zuwa su yi wangan su fita amma abinda bai da kyau game da matan
shine su zo baba kai muna gafara baba mun tuba baba kaza lokacin da baba ke dare yana hanawa ku ce ba ku bari yana cewa ku yi kukiya yanzu yana kwance shike neman ku roƙa masa Allah masa gafara shi bai da gafara bai ji bai da abin da ku ga masa roƙon mamaci gafara shirka ce kaman ka ta ka ƙara ma Allah kishiya akwai wani mai gafara banda shi Allah gawan ma na da gafara wannan ba daidai ba in an fito da namiji ya mutu matarsa ana cewa ku zo ku roƙe shi gafara ka ku roƙe shi gafara bai da gafara ku roƙan masa Allah ya masa gafara Allah mun roƙe ka ka ji kan wani baban wani Allah ji kanka Allah ramce ka Allah sa ka huta abinda za ku yi amma baban wani kai mana gafara baban wani aikin da ka sa ni ba na kiya bane mantuwa yazo bai ji kuma mala'iku na tsine miki don kina ma Allah kishiya ku shiga wuri ku natsu ba a duka magawa kuma baki zuwa ki rusuna babanki ne ya mutu ki rusuna mishi a tsaya sandar haka da ladabi ki masa addu'a idan kina zidda hawaye zuciyen kina kuma ba kukan magoki duk mai kukan magoki Allah na tsine mata wayyo da wa kabar ni bai da kyau idan aka kare aka sa masa likabari aka rufe aka yi komai lokaci ake kira ku ga ku zo ku masa addu'a ku sallame shi in aka wani aka kare ana so waɗanda da su dauke su sashi annashi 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 ba adaka ba adaka aikin kristani manzo Allah ce man tashabba bi qaumin fa huwa min wanda ya kamanta kansa da wasu mutane lalle shi tare da su daga cikin su za a tada shi in kiyama ta yi ku karanta daga lalari ismawi iziya risala mukhtasar lawali mudawwana muwatta maliki ba babu sunduk ga babi na adaka in mutu a jaso adaka irin na kwami ko mensa ko tete a sa shiki bashi annashi makara karaga wanda yake yana kai kuna kallon sa kun fiji tsoron Allah kuna ganin shi to amma manzo Allah yayi magana da can shekara 1400 da shekaru 24 da wata 4 da kwana 10 sha yau manzo Allah yayi magana da kwana 9 annabi yayi magana ce la tattabi'un sanana man kana qablakum hadwa alqudza bilqudza hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltum qalu alyahud wan nasara qala faman sallallahu alayhi wa sallam annabi ce za ku bi gurabun waɗanda suka gabace ku da addini taki bayan taki shiga bayan shiga kuzo bayan kuzo har su zo su shiga ramin damo ku fada ba ku tunanin komai sabai suka dubi gari Madina ba kowa daga su she Yahudawa she Nasara Najira suka ce manzo Allah kana nufi damu bi Yahudawa da Nasara annabi ce in ba su ba wa nake magana za ku bi wa sadaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq ya gaskata kuma mai gaskiya ne abin gaskatawa yau an wayi gari wanda diye ji hadisin ga ya san manzo Allah ya gaskata da tun jiya musulmai in gawa mai daraja ya mutu da wane ce a ja doko babban adaka ai ma adakan nan ado wallahi in ba don hulluna da jamfa da abubuwan da kake gani ba sai ka zama za a da latene a kai shi wurin mutuwansa ko za a da wani menu a kai shi gidan makabartansa adakan nan ba bambancin sa da na kafirai a kawo gawo musulmi a sa a rufe wasu ma masu zikiri in sun hau lori ana ne a haukan zikiri a haukan adaka a zauna ana mai zikiri wasu ma na dukan adaka ana waka kai annabi ya hana wangafe annashi annashi duba lalari har zuwa in kaga babu nashi ai magana abinda ake dora gawa shine karaga makara a dora shi kana kallon shi kai kanga kafi tsoron Allah ubanka ne kakanka ne yau an daga shi an mai farin kaya an tura ai mai sallah an kare ana tafiya shi bai motsi har a ja sa ka bari a rufe shi bai ce komai ba yafi a dora cikin adaka in kaga kwami da mensa suna tafiya naku adakan su duka daya wani lokaci ne wuce ai kun binne wani babban garin ga da adaka daga baya aka ja ka tone shi aka biza shi wannan bai taba tasowa a musulunci ba idan za a dauki kamar yanda aliman jazakallahu khairan shekh yace muna kada ku doki gawan ku ku ba yara ba yana yufi yara kwata-kwata yan shekara 15 ko 10 ko dan shekara 3 bau yara masu shekara 25 yan damtse na sun sha wawu bil kasiri sun yi kirma ai kun san wawu bil kasiri ko weak na eh don shi karamin bai kai ku kin ba sun yi damtse sun doki karfe sun ji dadi wani ma yayi zina ce bai wanka ba eh suna ta yi wa za su zo su kama gawan ubanka su kai shi ina wanga lokacin nan ana son waɗanda za su shiga su ɗauki gawan nan daga masa suturan su ɗauka shi su ajiye kan annashi ne su zama manyan mutane masu basira waɗanda suka san abinda annabi Muhammad ya ce a yi magawa
manzo Allah alaihi salatu wassalam inji sahabbai suna cewa ya gwada mana komai hatta tsuntsu ya wuce sai manzo Allah ya gwada mana ilimi cikin abin da ke yi ba abin da manzo Allah basu yanda zaka yi tsuguna kai ba haya yanda zaka suna da matanka yanda ka fito ba haya yanda da komai manzo Allah ya gwada maka ba abin da manzo Allah ya bari shi yasa Allah ya ci mana laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا اذكري دبان دبان قراءة تاني نيسهي هاتاني كيكاوان كويكويو يا تبتا غريكو اتكين حركة النب محمد اسوة حسنة كيكاوان كويكويو واجبين اكونكو كويكويو من ذا الله اتكين كومي اما سي الله اتكين با كوا بكي ايبو liman kana yarjullah sai ga wanda ya kasance yana kaunan saduwar sa da Allah wal yawmal akhir yana kaunan zuwan sa ranan karshe ran da za mu tsaya gaba ga Allah ya mana tambaya me kaunan wannan ranan shike koikoi annabi Muhammad wa zakara Allah kathira ya kuma ambaci Allah ya tuna da Allah cikin koman sa a hali mai yawa bai harka sai ya tuna da Allah me yace ai ciki me hana ciki su wa'annan ke koikoi annabi Muhammad Allah ya sa mu cikin su manzo Allah ya ce in zaka kama annashi kace bismillah wa ala millati rasulillah wal ruwaya zo kace bismillah wa billahi wa ala millati rasulillah ba haka kawai ake daukan gawa za ce dashi ba sai ka kawo katta wato cike da jikokin babanmu ne za su doke shi kuma ba su yi karatun ba za su doke shi haka abinda ake so a fadi na kalma da ya fito baki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsere a wannan wuri yana bukata a samu waɗanda suka san karatu malumma ne almajirai ne su zo su tsaya su ɗauka annashi ce bismillah wa ala millati rasulillah sai a ɗora kan kafaɗu ana fitowa da shi sannu a tsanaki za a kawo gawa filin ga a zo a masa sallah kafin haka nan a dubi gawan nan na wani ɓangare wannan shi ne adalci baban ga an ce ahlus sunna wal jama'a limamin ahlus sunna wal jama'a yana nan wajibi ne limamin ahlus sunna wal jama'a ya masa sallah ba batun society bane muna da babban malami muna da kaza da sauransu ba ana bukatan sani wasilci kuma abin da yafi daidai an san da tsohon ga yake tun rayuwarsa har ya kai mutuwar to ko da chief imam yazo ba dole ne sai chief imam ya masa sallah ba tilas bane ba dole bane chief imam ne babban liman ne ko kuma imam ne yazo tsaya wanda ya kamata lalle mutume ne tare da ko yake ahlus sunna wal jama'a ne liman bismillah ya masa sallah sai a cika alkawari na rayuwarsa har ya mutu na tabbata baban mu futa da yake kwance da za ta da shi a ce wa zai maka sallah ya ce Haji Umar ku duka kuma ya kun yarda da ni cikin haka to in ya zo sabani haka sai da ce ba laifin Haji Umar ne na kin sallan ba kuma laifin chief imam ne na yi sallan ba laifin waɗanda ke gaban su kai haka su ne za a hammala ma wannan mas'uliya don ba su ajiye abu inda ya kamata ajiye shi ba da mu duka muna nan da liman da kowa sai baban ne yace in ya mutu almajirin Sheikh Umar da ake kiransa Abdul Karim yazo ya masa sallah to in muka zo nan ko liman ya kamata ya ja baya Abdul Karim zai sallah wannan mun tabbatar da wasilcin da yayi na cewa a tabbatar masa da shi domin Allah da kansa ya ce wanda ya mutu a dubi wasilcin da yayi min qabli wasiyati yusuna biha awdai irin wa yusi biha awdai irin wasilcin da ya gafin ya mutu ko na abin da yake sa'an nan ai komai bayan sa hatta da kafa ne da za a yi da komai cikin kudin sa da cire in ya wasilci ai duba abin da ya kamata yi to sai an aka kawo gawa aka aje da mu sallah misali wanda ya zo ya shugabanci mu zai sallah farko akwai abin tambaya daya jama'a ku duka kuna da alwala wannan wajibi ne a same shi saboda dewan mu na sake wurin sallan gawa a yau in muka kamo mu 100 ana bukatar mutane 100 ga su zace wa Allahumma kfil lahu warhamu Allahumma kfil lahu warhamu wanda basu iya tsawul wanda suka iya su zace ya samu rahama a daga shi to kaga mu 100 nan la Allah 20 suka iya wannan addu'a sauran ga duka suna tsaye ne kuro ku yadda ko kanku da haka din ne samari mu yau basu san addu'an sallan gawa ba kuma sun aje sallan gawa wani sallah ne kurun na gaggawa an tattaro an ku zo mu je ku je ai sallah ana zaune na an kika ana jira fito da tsohon ga dewa ba su da alwala da an zo an sau shikenan kowa zai to ana sallah takami wannan ganin tunda ai da takami ba sallah ba wani sallah ba
sai tsaya Allahu Akbar shi ma ce Allahu Akbar bai da alwala ya sani lalle ma ya fito toilet bai kamarwa ba ya ji sai sallah ya zo da gaggawa shi ga ce sahun wannan ya kamata a rika binciken shi inda ai sallah da muka soma binciken shi a wurin mu kuma shi to ana iya za a sallan kaga samari masu imani wurin 30 sun fita ba su da alwala su zo su tsaya su zauna mun ce da Allah wanda bai da alwala ya ji tsoron Allah ya fita ba sallah ba da alwala ba in ji malami lahalladi yana cewa wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafir ku duba ce lahalladi yana ji wanda ya salla ba da alwala ba da gangan ya san bai da alwala zo ya tsaya na sallah kafiri kowane sallah kowace sallah ba a fita sallan gawa ko sallan neman ruwa ko sallan rana kama wata ko sallan juma'a ko idi kowace sallah kake sallah ba alwala to in an hadu sai a tambaya masu alwala wanda ba su da shi su je su yi a iya jiran su in an ga jama'an da ke da alwala ba su da yawa sai a jira don su yawa a samu rahama a samu albarka kan gawan na biyu mata shari'a tun zamanin annabi Muhammad suna sallan gawa a cikin masallacin manzon Allah tare da annabi Muhammad gawa na nan annabi na nan sahabbai na nan mata na baya ba shamaki tsakanin su da mazan suna sallan gawa tare da su amma manzon Allah ya fahimtar da su mace mai haila ba ta sallan ko na gawa ne to nan ya kai kuma nan in an ci a ji sallah to ne sallan gawa ne sai mata su tsaya ko ba alwala ba suna ba alwala irin nan ba ba su da tsarki na biki ko na haila yana tare da su jini na tare da su su yi sallan gawa wannan kuma mun same shi wurin mu da muka ci a ga mata duk Allah wanda ba ta da tsarki tana haila ta fita mata kaman 11 suka fita su za su tsaya za su yi gawa sallah ba su da sallah ba su da alwala ba ta da tsarki to rashin tunatarwa da rashin tabbatarwa yana kawo iri haka tun ga samu haka din nan sai a tambaya ga wannan yana da bashi ana bin shi bashi bashi yana bi ba in aka samu masu bin shi bashi in ba su ce sun yafe ba sai mu da yake muna jibintan gawan mu ce to mun dauki bashi in an zo an dawo gidan mutu a tambaye mu in kuma ba samu wanda zai ba mu yi masa sallah zamanin annabi shi bai sallah sai dai in an biya bashi in ba haka ba sai ce sallu ala sahibikum ku yi ma abokin ku sallah annabi je zauna a lokacin da aka samu baitul mal ya samu kudi ya zauna annabi ya ce to daga yau wanda duka ya mutu ya bar dukiya fali warasati na magadansa ne amma in ya bar dain fa alayya dain in ya bar bashi ni na dauki bashi sai zo akwai kudi zan biya sai manzo Allah ya magawa sallah ya biya bashi wannan shi muke tare da shi har yau tare da Sheikh Umar muna tafiya kan wannan wanda ya bar bashi muna biya in an yi haka an kare to lokacin sai limai tsaya idan namiji ne she ka tsaya wurin kansa da wuyansa na tsakanin wuyansa da kai zaka zo ka tsaya gefe na zaka yi masa sallah haka manzo Allah ya in ka kawo mace sai ka duba tsakiyanta ka raba ta biyu tsakanta daidai sai ka tsaya wurin daidai kai mata sallah haka manzo Allah ya zo yi mutaran Ibn Abbas bayan annabi Muhammad suna zaune ana biyo su da gawa ne ba zo ana cewa zo wuri kaza mallan dauko lore kazo gosulo dauko gawa ake a biyo su da shi sun ga ana biyo manzo Allah da gawa ana biyo sahabbai kuma da gawa sai zo aje aka kawo gawa namiji Ibn Abbas sai tashi ya tsaya wurin kansa ne sallah ya kare an wuce bai dade ba aka kawo mace ya tsaya tsakiyar ta sallah suka tambaye shi me ya faru mun ga matsayin naka ya bambanta yace haka za ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'al haka naga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa ai hujja ta kare ko in dai manzo Allah yayi addini ne kai ma yanda ya kamata kai kina wata rigima ta saru kuma shi wani bawan Allah ta mutu limamin sahabi zai mata sallah ni da doctor da wasu muna baya sai je tsaya wurin kanta sai muka kawo shi muka ce liman tsaya bidin tsakiyar ta she wani fito ba mu yace liman koma can ka tsaya she koma ya tsaya shi ma na kawo liman nace tsaya nan yace liman nace ka je can ka tsaya ka mai da mu jahilai nace nan ku aka samu jahilai liman tsaya nan a takaice da kan kai ku ya kai mu biyu kawai ni da doctor muna bayan liman mun tsare shi yana tsakiyar matan nan su suna bayan suna bin mu muka yi sallar domin bai taba yiwa mu ga za a kauce ma shari'a mu kyale dole haka akai akai tarade radi muka je muka komo muka azawa azai muka kawo litafi muka yi bayani wanda ke da kishi na mu shi mai kawo domin rannan ta'khirul bayani an waqtil hajati la yajuz haka malumin usul ke fadi na fike ka jinkirtar da bayani daga barin lokacin da ake bukatar sanin bai halatta ba gwada shi lokacin nan koda jama'a su gane ba a yi ba amma ka gwada abin da ya kamata nan kare za a dauki gawa bismillah wa ala millati rasulullah sha dauki muna tafiya za mu kai gawa cikin tsanaki
شكارن تاكلمة كيجي باو تاكلمة الله لا إله إلا دو شريري تاني الله بيشيبا النبي بيشيبا كما والله ما سي سنسان باقس كيابن دومي دا سنسان مقس كياني انسوك دوبا لحال لري فروع مالكي انغا وإنما فروعا رساني نمالكي lahallari shimawi izziya risala lawali ba inda babul janaza aka ce inda shayya agawa ayi ta zikiri bashi kuma sun karanta suna karanta alhaggo bai na daki kowa har mudawana na imam maliki bashi me yasa bashi la'annahu lam yakun dina fi zalika alwaqt jiya ba addini bane falin yakun dina abada bai taba zama addini kuma har duniya ta shi ta kan za a riki gawa karin takalma ake ji to sai kai in za a fita da gawa cikin gida dazu mata kuna zaune ba ku za ku wankan gawa ba namiji ne ba abinda za ku yi da an daga kawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar kai to mu mun mutum lalace mun yi kaza wanga duka bai taso ba in akwai wanda kuka yi wannan gidan ga ku tuba ku roki gafara domin da Allah da kansa ya ce ma mata da suke irin wannan ya ce la tadu ala anfusikum bil wail fa innal malaikata yu'minun ka ku yi ta kira ma kanku bane na mutu na lalace nayi kaza na kaza malaikuna an sawa kika ce na mutu na lalace sai ce Allah ka lalata da ita na tsiya ce sai ce Allah ka bar ta zama tsiyata sai ce ai tunda ubanta ya mutu ba ta kirki ba rannan ta rokan makanta miyagun addu'o'i shi sa shiru shefi alheri in aka dauko gawa sanin sanin mu kai gidan mutuwa domin kai gidan mutuwa ba mu da wata wata dama an gina kabari illa hadine mu shiga da shi lafi in kuma wannan shakkan ne mu sa shi tsaka mu kawo tabu mu rufa mu yi komai ba wani ya shiga ciki ya wani addu'a ko ya zana wani dubba komai muka sa shi muka kare aka zuba kasan karshe aka kare shikenan wanda yake shugaban tafiyar namu sai ya dubi jama'a ya musu sallama ya ce da su falaqad kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza mata ahdus sahaba wa uhila alaihi turab قال لصحابته استغفروا لأخيكم وصلوا الله له التثبيت فإنه الآن يسأل صلى الله عليه وسلم عن ابن محمد يا كزن شيء إذا يكي قاوا جدا متوا أكا جي أكا بيزا أكا زبا كزن كرشي سيدو بيسا بلسا يشي استغفروا لأخيكم وصلوا الله له التثبيت فإنه الآن يسأل كورو قمت أموانكو غافرة كورو قمت أرشي الله يكون شي مسا حرشي ينزي ينزن نكونا تيكن كبارين ملا يكونا تنبيز كاقا لغا چند مكي بيزا قاوا malaika mutuwa yana rike da rai Allah ce komo da rai da kai can dan aljanna ne sai a ce to babu rai komo da ran nan za a masa tambayoyi in an kare sa ilil shikenan muna gama kasan karshe sai ya shiga cikin sa kabari dama da zai dauki abin ya sunan sa zai dauki rajiya zai dauki ran nan ya shigo gida muna zaune bamu gan shi bai fi da rai haka kuma muna tsaye gindin kabarin zai shigo kuma ya sa masa rai bamu sani ba lokacin nan za mu tsaya gefe mu rinka cewa Allahumma ikfir lahu وثبته على قول الثابت مو اول شيء اللهم استغفروا لاخيكم وصلوا الله له التسبيح وان قد ان كنا نما اكون لتافي حسن المسلم كدوبا شيء wannan ba ya gwada muku ga inda manzo Allah yace ai wannan kalma اللهم اغفر له وثبته وفي روايه اللهم اغفر له وثبته على قول الثابت وان كلمومي guda biyu ga su suka fito bakin manzo Allah su ne masu daraja masu ma'ana اللهم اغفر له وثبته على قول الثابت idan shugaban tafiya yaga kaman ba a iya ba sai bayyana yayi ta bayyanawa mutane nayi domin ana roƙon masa gafara malaikuna tambayansa min rabbuka wama taqulu fi rajulin ladhi buisa fikum wama dinuka wannan ne ubangijinka da kazo lahirin ka guda muna Allahnka lokacin da kake duniya wa na labari game da mutumin da aka aika muku da kake duniya wani addini kake kafin ka zo kaga lokacin da mutukan muna zo ne aka ce wane ne Allah mun ce ubangiji subhanahu wataala malicin mu wane ne annabi mu ci annabi muhammad menene addini ku musulunci ahlus sunna amma an ka shiga kabari na illa man atta allaha bi qalbin salim sai wanda ya zo ma allah da zuciya kubutatta daga bare shirka da chiridita ana masa tambayar mu ko muna cewa allahumma fil allah ka masa gafara domin sai ai gafaran ya zo sannan rahama ya zo a kwanci harici wa sabbitu ala qawli sabit to lokacin da bamu iya ba ya kamata mu shirin kowa ya tawo allah ka masa gafara allah ka kwanci haricin sa tunda ba laricin sai muka ace wannan muka tambamu tambaya ba kuma salatu ala nabi shi ayi inna anzalnahu 11 kafin kai daya kai da kasan inna anzalnahu sun kare 11 kul huwallahu 11 kai doki kul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan sun kare 10 kai kafin kai daya
ko suna cewa kul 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 har goma sha daya a ce huwallahu ahadu allahu samad la allah don ba ni ciki wanga duka bai tabbata ba bare cikin kabari gidan mutuwa ka je ka ce alhaakumut takasur subhanallahi ka kirawo malaiku su yi madan kabarin na azaba kina kun san alhaakumut takasur ko ta at-takathur yawan tara kudi dukiya mu muka bi mu ne an karkamai da malam bashiru ya fadi.